Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi da fatan dukanmu muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Amin. To yau na fito ne zan yi magana akan TikTok. TikTok misali abin da nake nufi anan shine akwai accounts da dama a TikTok da aka bude su da sunana kuma ana yawan saka videos ina da hotuna na wasu suke daukowa su saka. Sukan saka abin kirki, sukan saka iya abin da ya shafe ni sannan kuma sukan dauki abubuwan mutane su saka. Sukan saka hadda abubuwa na cin mutunci. Banda wannan account din nawa zan yi screenshot din ainihin page in dora akan wannan video din. Banda wannan account din ina da over 1 million followers. Banda shi bani da wani account a TikTok. Duk wani account da yake TikTok wanda aka bude da irin sunana ko kuma irin hotona ko kuma ake saka videos din da suka shafe ni ba ni bane, ban ma san wanda suke ba, bani da alaka ta kusa ko ta nesa da su, asali ma ban ma san su ba. Saboda naga accounts daban-daban sun kai guda 8, akwai mutum guda 2 daga cikin da na bisa na masa magana na roki ma alfarman da su canja wani abu daga account din wanda zai nuna cewa ba ainihin account ina bane, kawai idan dai suna yi ne saboda maybe ko fans ne ko kuma dai suna dai ra'ayin su rinka saka abubuwa na za su iya, amma dai su saka abin da zai bambanta su da ni wanda ana gani an san cewa wannan ba account ina bane. To suka dauko waƙoƙi ma na cin mutunci su saka ko kuma su dauko wasu abubuwa wanda basu kamata ba su saka, wanda kai tsaye idan mutum ya ga suna Aisha Humaira ko kuma ya ga Aisha Ahmad Idris kuma ya ga profile din hotona ne a jiki, zai iya tunanin ni ce idan har bai shiga ya bude profile din ya gani ba. So adalcin da nake so mutum ya yi, duk wanda ya ci karo da wani hoto ko wani video a TikTok, wani sai ma sound tsina suke saukewa, ainihin sound din da na using a TikTok din sai su daura wanda suka ga dama, saboda in ma mutum da zai ga abin da nake baki na motsin da yake daban kuma sound din da suka daura akan bakin daban. So adalcin da mutum zai mai shine idan ya ga irin wannan sunan ya faɗo mishi, ya ga wani abu kila wanda bai dace ba, ya danna ya bude ya shiga profile din ya gani, ya ga iri ɗaya ne da na wannan wanda zan daura ko kuma da bambanci. Idan mutum ya ga iri ɗaya ne to dama ya samu ainihin account tsina ne, idan kuma mutum ya ga da bambanci to kun ga kenan ba ni bane, saboda sukan daura abubuwan da bai kamata ba, sannan na musu magana kuma sun canja. Shine nace kwarin fito in yi video. Sannan kuma a Twitter bani da accounts ko guda daya a Twitter, ban da accounts ko guda daya. Facebook ina da accounts guda daya wanda bani nake handling ba, amma na san da shi kuma na san accounts a hannun wanda yake. Iyakacin abin da yake sakawa akan pages kan page ina na TikTok na Facebook abu ne wanda na sani kuma abu ne wanda na bada goyen baya ake yi. So duk wani accounts da za ku gani a Twitter bani da shi, saboda na bude account a Twitter har kusan so 3. Ina zuwa manta password din saboda ba yawan yi nake ba, shi yasa ma kawai sai na hakura. In na manta password din wata ran ko na shiga ta Gmail zan sake resetting ko wani abu dai, kawai dai na gama ban da wani interest sosai akan Twitter din sai na hakura. So yanzu zan dora muku ainihin account ina na TikTok. Duk wani abu da za ku kalla bayan a wannan page din bani da alaka da shi. Nagode.